الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينديانا أنديا كرنزنا أنديا سورينا كدو كما مي على أنديا كدرز فرسكرم ألو أو دندد ألو إشينا بين دي كلا مشيري غرطا مشكواري مشيري غرطا يدن بينين مشيري عرفاتو كماي mashiri ri kredo kuma isranan gawo cire adin ga man shebau alayhi salatu wassalamu guljin gawo cire ilan lardu noyin galawdu shima masjidin zangayon lardu doy battid shima kasun zangayon kre galawdu shima kredo mashiri kre battid shima kredo kasui ana kar gulmiya kasudu kre shatani masjidin fatun malaiya kuma mai Allah subhanahu wa ta'ala an warkin ya mai guljin fanloyin mashiro ishin ma losar zuruna au gangal mu zuruna rawdan ma wani mashiro isi fa innal malaikatu tata'adha malayari aziyatain au dai adam gana aziyajin da sani aziyajin da suka ashe mashiri da fatu malayai mashiri da fatu kuma mai Allah subhanahu wa ta'ala kireyin galawdu shi ma mashiri kuma mai Allah subhanahu wa ta'ala yana da daraja sha sunna kile kirir we ala israra da garrimiya mu kwalan bejuwa kuma dai dawar zina kam garzinaro au kam bana su duk garzinaro au kam doi nera zu findi au fiak ci garzinaro na ambeji nkaure dunare hades ta wasna sena usman ala kundon za adizu san mashirikin ya mai duwuru zu zaman zidan garbulin sarshura zamane ciro ya am soy mana baliara usman da au zina runo ye usman ngo arire sir sayyidina usman ne fanzai wa amsuru wuri fangana da yake yamsa sallallahu alaihi wasallam be guljin fangana man bana kam garjiya masjidan mashriya garjiya gano bukairi wannan timaidin yabu taghibihi wajha allah suran sarana ardiya ala yimaradizus ala sha ardizus arin ala ya habtuna karos mashriya garjiya bana allah lahu baitan fil jannati kuma da shi wannan nan fato garje ashe mashiri garrimiya ai mu kwa mashiri garta yogullan ma kan mashiri garzina do automatic ba kuma da zanna shiro garzina fanzira amma ai murada tu ala nan karo kan mashiri garzina mashiri da jiliro garran me gana garran me kura garran me findi cham aufiya kicham garra da yayi blob falsuro do ikimiya yayi wallahi na ala ilan mukwanin beji alayhi salatu wassalam guljin hadith zuwa ibnu majah ya riwaya zina albani hadith ma da sahih zina hadith da ya sayyida usman ne duma alayhi salatu wassalam mai wono man bana masjidan kan mashiri garja bana allah lahu mithluhu fil jannati kuma dai mashiri da yi shiro zannan fato garjin hadith kusan tawassala ibnu majah ya riman shi Imam Albani sha sahih zina amma shiri hadisi mar Jabir hadis da krazu Alayhi salatu wassalam yagul jin man bana masjidan lillahi kamafhasin qatatin yum kam mashiri garjaye kai mashiri da godo fal garjaye kuyiye na kulashin bejina kulas no kuyire aye na da kulashin na da gana ya adde biya na da kire gana nadoi mashidi sibia na kampal au india kwa zido garjai ala nan kamaro garo noma na mga nazir kamade yusuri mba nga maro ganari chido usuri mbao banallahu kamade garjin au asgara au awakiri shimar maro gana uduwe garjai kamame ala yishuro garjin diya lahu baita fil jannati zana la yishuro fato garjin asha wa shimar awakaru kije gulle asha wa shimar awamar mari gulle a sha wa shimar wa niya shiya kiltum a wa shimar ya diyo nan ka gulle kuma mai alai guljin wasari'u marmari ya diyo ila maghfiratin min rabbikum gawura kuma ndoyi matinan garo kuma ndoyi ala nan diya gawur zuro chino trero wani a sai kongiya wani a sai kongiya chira herin chino diyo kuma dai gawura ndo amanu wa jannatin zanna lak mai dawur zuna beji diya fundo alan ardoha bayazanna deed num parag zanna deed ardoha
bayanzuru numparanzuru kardi sama iwal ar numparanzuru semi de numparanzuru chiriye de numkuranzuru yasku kam zanna garjiya sranar wolo numa mashiri gartalando zanna gartal sondim mukwambeji wa mashiri gartilan muskwambeji wa mukwambeji bal mashiri gartil ma kolle kam doye mashiri furatima ma muskwanzuna ala nganayi balle kam doye mashiri da garzinale alayhi salatu wassalam ya zaman ziran kamula ambeji kamudu kumuso an namra'atun saudar wal malbi kamudu kamusilum kamu kumuso au tala la ambeji tala gana kiyam sallallahu alayhi wasallam kullu mishasulin do shasulin baro mashidin wolon isna mashidin furajin da alayhi salatu wassalam me sha choro sawada choro wani rukin baro ndaka muso ga rukin baro ne ya kiyam sallallahu alayhi wasallam bale bazina ga yara kiyam sallallahu alayhi wasallam me ayi woro gulu yoro sena boso abiro woro gulu turo wa woni ya ne ya kuridi kamu ale kunun silinda ruwoya kamu ayi magi yoro ya shago lama silinda lauro na go adi nan kado nda ya do woro ka wanzu kule wonu go kinyam tizi lezi ka wonzu zam dazu shiro ka wonzu fleza adi shima ka wonzu ware ya inna hadhihi alqubura mamlu'atun zulma ga yoro kinyam ka wararu ya kin muskidiya silin fudik diya nur badiya kam suro do sakiya ala ahliha am suro de do nur badiya to jibba patila ba konuba ne pa ba wa inna allaha azza wa jalla yanuruha kama ma ya subhanahu wa ta'ala shanur razim lahum bi salati alaihim ngoro sendo kundo etidi saulan moda sayiro dionyi saulan kama de kawar nzada nur razim ashari ya kulezina kamu de kundo de mashiru ganasini nima kingia me hata daraja nzu gumzu lezi kawar nzuro ala ngorojo ala kawar nzada nur razim ni mashiri da garimia ade inda ufandibin ni mashi da garimiya ade inda ko kamar ninyo ka vaccine ni mashi da garimiya kire doye kamar da dinarin galan sirana ba garin kamar ya sirayin do katbau kamar da ya adijin do katbau ari kalam do kulle da kam nun kura bazina da ya mana la bazina ya nun la bazina awam la bazina kamar da ya sha zanaro suke awarmawa ya na muslim kamar da ya fato ardiya ne ro sha suke awarmawa ya na muslim kamar ya sha addija wani mawa alayhi salatu wassalam ya gulzina sau bange au ni banum au kaman baja au kam de kura baja a yanzu so ba dazina cina mu kai shiro gumzin na ba biun zen kan mu kwan zen kan au gonzu le zina shi ma kazo amma a walaya kishiro kai dajin na bediya gawo bazina ilan taran da ya shiro ciro au shikira duro ciro au yanzu ana ro ciro mashi da ni garrimiya hatta numa man kire mashi da dina ga yi cizuro wallo no ma hatta ila kiyamu sa'ar mu kwani ro gumzin ga sasurun salzi ya mu kwani beji ga sasurun kraza ya mu kwani beji ga sasurun nya dubsa ya mu kwani beji nam sasurun shitra sadiya ya mu kwani beji nam sasurun moda sadiya ya mu kwani beji nam sasurun shawari herre sadiya ya mu kwani beji nam sasurun gala sadiya ya mu kwani beji dia bajin bau muskwanu da kaptin bau muskwanu da dajin bau mashiri daga ingawo cire bar walzuma lera yin cizuro wannan ma ni kawar min buwata kinin ga ma ruwa lan sarimin san loktu u sarimin mukwanu gumzin addero san loktu u jama'i surun ga san sarize mukwanu gumzin roma luran kranimin addero shega sa lura majirai au kitau krazaya mukwanu adadu doi amsoro ga sanayya adadu doye mukwaro yi sondana ya adu dukso kila kila za kilza ya jitura mlongo sali mashidi risa ubana ambeji au nyima garam au suwalu mbana blok falle jima ye anu wana karo amde kura ye baro wale numa sendore fedajin ba nyiro wule ya yiro wule kaka yiro wule ya yana wule kawa nzumbo hata ala shiro gumzu gulimia ba sadaka tun jari ya tunno wazina diya sada doye kamtim bamba sara doyi dajiram zubama leira yiwa zuro wolo ma awishi mari yibaro wazuro wolo ma mukwanzi mbeji ani nan karo mangirti onda karundi yaro ikewunda adin ala ruwa nyar ma banayen ala ndia barazu
ala ande duswa bana zan nasha mashiri garce dan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.